ina gaya muku yan arewa ba ku da kishi. Na rantse da Allah yan arewa suna da damuwa. Wai yanzu ku wallahi in ba ku dage ba, in kana kallon an kama wancan wata rana kai ma kai za a kama. Na rantse da Allah yan arewa ne suna da matsala ga masifar son kuɗin bala'i. Allah mulki yana arewa, kuɗi yana arewa, masu ilimin boko da masu ilimin addini suna arewa, amma dai mun tara gidadawa da mahaukata a arewa. Dai in ka samu dama kai ɗaiɗai ne wanda yake kishin ɗan uwansa. Na rantse da Allah yan arewa kullum yawancinmu ga tsoron masifa. To in ba ku cire wannan tsoron kun buɗe idon ku ba, na rantse da girman Allah haka za a trena mana hankali ana cutar mu ba mu da bakin magana. Yanzu banda wulakanci a ce wai in dai wai zaka fito ka faɗi gaskiya sai yi kenan sai a kama ka. In dai zaka fito ka faɗi gaskiya shikenan ka zama kamar wani barawo. Sai mutum ɗan iska barawon ya zo ya bidiyo, kowa ya san barawo ne ba mai kama shi, kai da ka zo kai bidiyo ka faɗi gaskiya sai a neme ka a kama ka. Allah ya tsine wanda bai sa ni an kama ni ba. Allah ya tsine wanda bai kama ni ba. Kun daɗe ni bu kama ni ba, wallahi in dai akan faɗan gaskiya ne ni wallahi sai dai a kama ni a ga ido na dar, wallahi sai dai a kama ni. Wani iskancin banza ne wannan da zalunci a ƙasar nan, kawai kai ka faɗi gaskiya dai a kama ka. Yanzu mutanen mu a social media nawa ne wani an je an bi shi an sare shi, wani an bi shi an kashe shi, ba a bar malamai ba a bar yan social media ba a bar kowa ba. Allah tsine wanda bai kama ni ba, ni ba zan daina faɗan gaskiya ba, na faɗa na ƙara faɗa.